Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo kamar kullum muna muku barka da zuwa wannan tasha ta Voice TV sannan a cikin sabon bidiyo. A bidiyon mu ne insha Allah na kawo mana wata sabuwar hanya ce wacce zaka bi ka yi amfani da wani sabon application domin ka samu damar morar data 700 MB, wato zaka samu damar morar data 700 a wannan application din da na kawo mana. Idan layin MTN kake da shi, idan kuma layin Airtel ne haka shi ma suna bada data 150. Wato in kana da layin MTN ko Airtel zaka iya amfani da shi domin ka mori wannan data ba tare da na tuka mu da surutu ba. Daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda zaka yi amfani da wannan application har ka kai ga morar wannan data. Barkanmu da dawowa. Kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon ina mai roƙon alfarmar da idan bako ne kai a wannan channel ka daure ka danna mun subscribe sannan ka danna alamar ƙara ka zabi wal ta yadda zaka iya samun irin waɗannan bidiyoyin nawa daga zarar na dora sai ka zo ka kalla. Nagode, bari in nuna mana application din. Kai tsaye kamar yadda yace zan nuna mana application din. Wannan shine application din da zaka yi aiki da shi domin ka sami wannan data. Link da wannan application kamar yadda aka saba na aje maka shi a description na wannan video inda zaka je ka yi downloading din shi sai ka buɗe kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine fuskar application din da zai fara nuno maka bayan ka bude. Za a ga nan bai nuno maka yanda zaka sami wannan datar ba, amma yanzu abin da zaka yi shine a nan sama mai logo Nigeria nan za a ga nuna maka always click on check update. To yanzu abin da zaka fara yi shine zaka fara da yin sliding a nan. Farkon amfani da wannan application din yana da kyau a ce a line naka akwai MB kamar at least guda ɗaya, yanda shine zaka yi amfani da shi kai click a wannan check update din. Idan kai click a check update so daya to a next in ka dawo za ka ƙara morar wannan 700 MB ba sai ka ƙara yin click a check update ba, kai tsaye kawai za ka yi connecting ne da application din naka. To yanzu misali za ka ranna waɗannan ɗige-ɗigen guda uku ko kuma ka yi sliding haka. Bayan ka yi sliding za a ga a nan check update. Ni yanzu sim ɗin da nake amfani da shi akwai data a ciki, bari in yi click a check update ɗin. Kamar yadda kake gani yanzu bayan ya gama check update za a ga ya kawo maka a yanda za ka sami wannan data. Za a ga a nan farko ga 50 MB ga kuma 50 MB again wanda in ka hada 100 MB kenan, ga kuma again another 100 MB za a ga ya baka 200 MB. To a nan kuma option din za a ga ya nuna maka 500 MB wanda in ka hada zai baka 700 MB kamar yadda na gaya mana. To yanzu abin da za a yi bari na mayar da layi na zuwa wanda ba ni da data. Kamar yadda kuke gani yanzu na mai da layi na wanda ba da data. To yanzu bari in zabi wannan mai 100 MB din. Bayan na zaɓa sai kai wannan ƙasa kai click a inda aka sa connect. Wannan application wannan talla ne, bari mu cire shi. Wannan application ba shi da wahalar connection, in ka duba a nan sama za ka ga har yayi connect. Wato idan kai haka shi kenan ka yi connecting da wannan application. Bayan ka gama cinye 100 MB ɗinka za ka iya dawo kai amfani da wannan 50 MB, amma kafin ka koma 50 MB sai ka fara yin disconnect na 100 MB wanda za ka ga yanzu ya yi disconnecting. Sai ka dawo ka sa shi a 100 MB ko kuma 50 nan ko kuma ka sa 500 MB wato mai yawan kenan. A takaice wannan shine ƙarshen bidiyon mu akan yadda za ka yi amfani da wannan application domin ka more 700 MB kullum. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Kada ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mu wannan bidiyon namu alamar like. Nagode, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.